بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله أعلم به. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. إذا متى أن يسنا ذاتن شواء ذا أبا شوهاك كوي وذا أدنك جربوا سودا فتنشا فتنشا با وانا لا سودنك وقود إيمانه سو وذا أدنك جربوا سو أكي أكي أتبت إيمانه سو da kuma karancin imanin ba walaqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna allahu alladhina sadaqu walya'lamanna alkadhibin lalle mun dinga jarraba wadanda suke gabanin su lalle Allah zai bayyana masu gaskiya cikin imanin su zai bayyana makareta cikin imanin nan nasu an hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna yanzu masu aikata abin da yake mumuna suna da tantan zasu tsere wa ubangiji ne sa amma ya hukumu wannan da suke hukuntawa ya muni na gare su man kana yarju liqa Allah fa inna ajal Allah la ta'ir santina kawai sakamakon Allah da aikin nan na san lai sakamakon nan mai zuwa ne gare shi wa huwa as-sami'ul alim Allah ne ya ji abin da ake fada shi ne masani da aikin bayan sa wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi wanda yake jihadi yana gode ransa da aikata abin da zai zama ya kusanta ta zuwa Allah lalle sakamakon wannan ya tabbata gare shi nan ga ubangijin sa inna Allah la ghaniyyun 'anil 'alamin lalle Allah mu da ci ne ga burin bautar da kalike za su aikata da gare shi wal ladina amanu wa 'amilus salihati lanukaffiranna 'anhum sayi'atihim da waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka managarta da sannu za mu kankare musu miyagun ayyukan nan nasu wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'maluna lalle da mu saka mu kyawa wan abin da suke aikatawa wa sayna linsana biwalidayhi husna mun yi mutun wasiya da kyautatawa ga mahaifan nan nasa wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma idan iyayen nan naka takdiran za su jayayya da kai akan ka shirkanta abin da baka da ilimi tare da shi inji Allah su matsa maka akan kai wannan Allah ya ce akan wannan dai kada ka bi shi ilan ya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun ko muku ta tabbata zuwa gare ni zan labarta muku da abin da kuke aikatawa wal ladina amanu wa 'amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin akwai wani abu da mutane suke kuka da shi yanzu ake cewa idan an zo wannan muhalli a samu a tambayi a kansa cewa wai yanzu akwai iyaye waɗansu iyaye mata waɗanda suke tarbiyya ƴaƴansu akan cewa su za su fi kulawa da su su ba su muhimmanci suna nuna wa ƴaƴa cewa su mata su ne suka fi wato kusa da su sannan su suka fi cancanta dukkanin wani abin da za a yi musu na taimakawa ko na alkhairi kuma suna kore darajar iyaye maza to wannan in dai haka ta inganta to lalle ba daidai bane so iyaye da uwa da uba duka ubangiji subhanahu wataala ya yi wa mumini wasiya bai kula da su girmama su ya ba su haƙƙin su baki daya wa husnul insana bi walidayhi husna iyaye biyu shi Allah ya faɗa biyan nan a girmama su a yi musu kyakkyawa to babu hujja da za ta sa kuma mace ta zama ta dinga yi wa ƴaƴanta tarbiyya akan cewa kar su ɗauki muhimmanci kar su dinga ganin iyayen su maza da wani muhimmanci duk wani abin da yake na ya kamata da tausasawa da kyautatawa su kaɗai za su dinga yi wa lalle wannan ba daidai ba ne abin da uwa ya kamata ta tarbiyya a kansa ba ma uwa ba kawai a duk wanda suke ma dangin uwa da dangin uwa dukkaninsu a dinga ɗaukar su a matsayin iyaye suke amma ba a kaskantar darajar wannan kuma a gina darajar wancan ba mun yarda cewa haka ne ubangiji subhanahu wataala ya fi fifita ya fi sa wato a fi ba da muhimmanci akan tausaya wa uwa don wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya rasulullahi wane ne wanda ya fi cancantar in bi shi sai ce mahaifiyarka sai sannan wa sannan mahaifiyarka sannan wa sannan mahaifiyarka sannan wa sannan mahaifinka Allahu wannan martaba ta uku na to wannan ba yana nufin kenan cewa manzon Allah ya shiryar da ana nuna cewa dai ita mace wato tana da ta fi damar cewa a tausaya mata a taimaka mata fiye da na bane saboda rauninta ita mace dama ubangiji ya yata akwai rauni tare da ba kamar namiji take ba ta fi buƙatar taimako wato fiye da namiji ke da buƙatuwa amma dukkaninsu a wajen a ba su haƙƙi duk Allah ya umarni a girmama su a mutunta su a zama da su lafiya saboda haka kada mace ta dinga irin wannan tarbiyyar
ta dai tarbiyar ta nuna wa da girman iyaye baki daya girman dangi iyaye ma baki daya amma kada a yi tarbiyar da kuma za ta kaskanta da darajar wani bangare daga iyaye wannan ba daidai bane bai dace da koyon alqur'ani ba bai kuma dace da koyon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين وللناس كبار سياسك أيك تأيك ما نجرت زام شجرة سوتارة باي وبنجي ما نجرت أتكن الجنة سوني النبا واد وليي ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولك متاني ما تشوى سنبايد كسكياد الله amma idan an tushe shi a cikin lamarin Allah sai ya dinga sanya cutar da mutane suke masa kamar misalin Allah ne wato ya masa azaba subhanallah wala in jaa nasrun min rabbika la yaquluna inna kunna ma'akum sannan idan ce muku ya zo mu'minai daga Allah sai su dinga cewa lallai mun kasance tare da ku sai ku ba mu namu rabban awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alami lallai Allah shi ne sanin abin da ke cikin tarazan talikai wala ya'lamanna Allahu allazina amanu wala ya'lamanna almunafiqin sannu Allah zai bayyana waɗanda suka ba da gaskiya da zakatun su zai bayyana waɗanda suke munafinci kowa ya san su wa qala allazina kafaru lil ladina amanu ittabi'u sabilana wallan nahmil khataayakum kafirai suka dinga cewa da waɗanda suka baya da gaskiya da Allah wai mu'mine su bi irin abin da suke bi ne daga kafirci su kuma sai su dauke musu irin kusakuran su wama hum bihamilina min khataayahum min shay Allah ya ce kafirai ƙarya suke ba za su dauke mu'mine komai daga kusakuran su ba innahum lakadibun dalle su makareta ne cikin wannan wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma'a asqalihim sannu da su dauki nauye nauye nan nasu da kuma wasu nauyi daban tare da waɗannan nauye nauye nasu wala yusalunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun wallahi da ta ne kan kiyama kan abin da suke kirkira suke dangantawa zuwa ubangiji wala qadar sarna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun lalle mun aiku annabu nuhu zuwa mutanansa sai zama wato ya zauna cikin shekara 150 150 kenan amma sai suka ji ba da gaskiya da shi saboda haka shoron tufani ya same su kuma Allah ya nadar da su da shi a halin suna masu zaluntar kawo kansu da kafirci fa an jaynahu wa ashabas safina sai muka tsira da annabi Nuhu da waɗanda ke tare da shi nan mu'minai a cikin wannan jirgi su 80 waj'alnaha ayatan lil alamin muka sanya halakar da kafiran nan annabi Nuhu aya ce ga talikai baki dayan su wa ibrahim idh qala liqaumihi ibudullaha wattaqu amma ci labarin annabi ibrahim lokacin da yake cewa da mutanansa ku bauta wa Allah ku ji tsoron sa zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun ce wannan shi yafi muku alkhairi daga bautar gumaka in kun kasance kun san haka to sai ku aiki da abin da na gaya muku inna ma ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifka dalle abin da kuke bauta wa dinnan gumaka ne ba Allah ba sannan kuna kirkira abin da yake na kage innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa illa waɗanda kuke bautawa ba Allah ba sa mallakar arzutawa gare ku fabtahu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu sai ku nemi arziki gurin Ubangiji sai ku bautawa Allah sannan ku yi ta godiya gare shi ilaihi turja'un ya gare shi ake mayar da ku dan ya saka muku aikin ku wa in yukallibu faqad kallaba umamun min qablikum idan sun kareta ka ya sallallahu alaihi wasallama lalle al'ummatan da suke gabanin kuma sun dinga kareta annabawan su wa ma 'ala ar-rasuli illa al-bala'ul mubin babu abinda Allah ya dora wa manzo sai idan aike bayyanan ne awalam yarau kayfa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu musuluba sun gani baya Allah yake farin halitta sannan yake dawo da ita bayan mutuwar ta inna zalika 'ala Allahi yasir lalle tashin halittu المرة تبيو أبني سلسوك آغا أبنجدي قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدع الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة سينيكو تفا أبا ينكسا قدوبا كجني يا الله يكي فارن هل التاوء أن السيقبان ينكسن ينكي كشيسو
sannan Allah yake sake tashin su a cikin tashi na biyu inna Allah ala kulli shay'in qadir ga Allah mai iko ne shi kan komai yu'azzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u yana azabtar da wanda ya ga dama daga bayan sa yana rahama ga wanda ya so daga bayan sa wa ilayhi tu'labu wa Allah yake mai da bayan sa dan sakamako a gare su wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama'a kuma za ku iya gujewa ubangijinku ba gabarin riskar sa a cikin sammai ko kuma cikin kasai wa ma lakum min dunillahi min waliy wala nasir ga ku ba ku wani mataimaki ko majibanci da zai hana muku azabar Allah ba ubangiji ba wallazina kafaru bi ayati llahi waliqaihi ulaika ya'ishu min rahmati so kareta da ayoyin nan Allah daga muwa da Allah wannan su ne suke dabe haso daga rahmar ubangiji shine aljannar sa وأولئك لهم عذاب أليم عذاب أمير أديتا تبت أغريس فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار وكان النبي إبراهيم مسجد قومي با تزكى تيريك كشيشي كوكو قونيشي توسي الله يترد شيدك ونمو تاتا سرسو كنا وسا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون حقيقات مونا أبو أنبتو أقوي آيوه ما سنون إيكم الله da mutane masu ba da gaskiya da su wa qala innama ittakhadtum min dunillahi awsanan mawaddatan bainakum fil hayati ad-dunya annabi ibrahim yace lalle abinda kuke rika ba Allah ba gumaka ne da kuke bauta musu dan kauna tsakaninku da su a cikin rayuwar ta duniya kuma yawmal qiyamati yakfur ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da sannan ran al-qiyama shashin ku zai dinga kafircewa ga shashin ku shashin ku zai dinga tsine wa shashin ku albarka wa ma'awaykum an-nar nan wuta ce makomar ku wa malakum min nasiri ba ku da mace makan da za su hana azabar Allah gare ku fa amana lahu lud da annabi lud ya gaskata da annabi ibrahim wa qala inni muhajirun ila rabbi annabi ibrahim ya ce shi zai yi hijira daga mutanen sa zuwa ubangiji zuwa ubangijin sa inda Allah ya shirya masa tafi nan zai tafi إنه في زوا سواد العراقي نعم إنه هو العزيز الحكيم الله شيني مبواي شيني بهكما تكين طارن سا ووهبنا له إسحاق ويعقوب بان يا هجر أن نمياك أرسي ومتانا سا سيمك يكيوتا النبي إسحاق ودى النبي يعقوب أغريشي وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وكسني أنب تاتكين ذرية ننتا النبي إبراهيم sannan muka sanya saukar da littafai cikin zuriyar nan ta sa wa at-taura na'am zabura da al-qur'an Allahu akbar a cikin zuriyar sa aka saukar na'am wa atainahu ajrahu fi dunya sannan muka ba shi kyakkyawan ladan sa a duniya shine yabo da dukkanin ma'abuta addinai suke masa wa innahu fil akhirati min as-salihin lalle annabi ibrahim alaihi rahina cikin managaratan bayin Allah ma'abuta darajoji madaukaka wa luta idza qala liqaumihi innakum latatuna al-fahisha kana labarin annabi lut yayin da yake cewa da mutanen sa hakika kuna zuwa da aiki mumuna na neman mazaje ma sabaqakum biha min hadin min al-alamin lalle wani a gaban ku daga cikin talikai bai rigaye ku da wannan mumunan aiki ba ayinnakum latatuna ar-rijal wa taqda'una as-sabil daga ku kuna neman mazaje sannan kuna yanke hanyoyi da yin fashi a cikin su wa tatuna fi nadikum al-munkar kuna zuwa da abin da yake munkari a cikin nadin ku nadi shine wato mahada dare inna za a hadu a dangin abin da yake na sabon Allah subhanallah shine abin da yake sa club na'am فما كان جواب قومه إلا أن قالوا تنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين متانا أن بلود سيبس شكومي با تزكى شي موسى سيزو موسى عذاب الله إن يكسن شيدك سكين ما سوكس كيا قال رب انصرني على القوم المفسدين كتي أبنجي جناك تمكين أكا متاني مقرنتا ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا إنا مهلكوا أهل هذه القرية يا عند متانا موسوني ملايكوسك ذو النبي إبراهيم على البشر دسام النبي سهاب النبي يعقوب بايسا
sai suka ce lalle mu za mu halakar da mutanen wannan alƙarya alƙarya mutanen annabi Lutu inna ahlaha kanu zalimin ga mutanen da sun kasance kafirai qala inna fiha luta annabi Ibrahim ya ce to ai akwai annabi Lutu a cikin wannan garin qalu nahnu a'lamu biman fiha sai kun suka ce masa ai mun fi ka sanin wanda yake cikin sa lan najiyannahu wa ahlihi illa imra'atuhu kanat min al-ghabirin shi wanda kake faɗa din nan annabi Lutu za mu tsere da shi da shi da matarsa sai dai wato da shi da danginsa sai dai matarsa za ta zama daga ababen bari cikin azabar Allah dan tana tare da kafirin ra'ayin su daya subhanallah walamma an ja'at rusuluna lutan shi abihim wa taqabihim zar'a lokacin da manzannin mu suka zo annabi Lutu to sai aka bakanta fuskar nan ta sa da zuwan su sai gidin sa ya kunci daga nan waɗannan baki domin mala'iku ne suka zo da fuskoki kyawawa a sufar baki zuwa gare shi wa ya san musibar waɗannan mutane nasu dama da sun ji labarin yayi bakin girma subhanallah za su zo su wulakanta shi subhanallah sun gane neman waɗannan bakin a gaban sa subhanallah wa qalu la tahaf wa la tahzan suka ce da shi karkan tsoron komai kada kai bakin ciki inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin ga mu ga mu halakar da waɗannan mutane za mu tsirar da kai da danginka sai dai matarka ta kasance daga masu wanzuwa cikin azabar Allah inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun mu ga mu sakawa mutanen wannan alqarya wani yanki na azabar Allah daga sama saboda abin da suke kafirce ubangiji da shi wa laqad taratna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun lalle mun ba aya bayyinanniya wato gugura ban mutanen annabi Lutu amma ba ga kowa ba sai ga mutane waɗanda suke masu samun izina cikin ta kamar da an yi bayani a karatun baya cewa wannan gari zuwa yau ko cewa ba ta mutuwa a wannan garin da Allah yi ruwan azaba akan mutanen annabi Lutu subhanallah وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر من أيكو أنه شعيب زوى مدين ودن وانسوى قبيلة إيش ياكو متانينا كبوتا الله سنن كسورة سران اللاهرة ولا تعثوا في الأرض مفسدين كدو كبرنا أبايا كسا كدو كبرنا فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين ويسوى كريتاشي sai azabar girgiza ta kama su sai suka waye gari suna mace akan guwoyin su wa adam wa samuda halakar da adam mun halakar da samudawa wa qad tabayyana lakum min masakinihim kuma ya bayyana gare ku halakar da su ya bayyana gare ku a cikin gidajen nan nasu wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anil sabili wa kanu mustabsirin dan ya dinga kawata musu aikin su na kafirci da sabawa Allah idan ga tare su gabaran tafarkin gaskiya ba su kasance masu ganin gaskiya ba wa qarun wa fir'auna wa haman kana mun halakar da qaruna mun halakar da fir'auna mun halakar da hamana wa laqad ja'ahum musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin wannan lalle annabi musa ya zo musu da hujjoji bayyananno amma sai suka yi girman kai a doran kasa ba su kasance masu rige su kan ce ba tsere ubangiji ba fa kullu nahabna bi zambi wanda daga dun mutan da suke karyatawa ga annabawan su mun damke shi da zanubin sa fa minhum man arsalna alaihi hasiba shin su akwai wanda muka aika tsakonkani suka jajjefe su irin yadda muke mutanen annabi Lutu wa minhum man akhadathu as-sayha akwai daga cikin su wanda muka sa jibril ya musu tukarma musu tsawa kamar da aka yi musu mudawa ومنهم من خسفنا به الأرض daga cikin su wanda aka sa kasa ta kisfe su kamar yadda aka yi qarun ومنهم من غرقنا daga cikin su wanda muka nutsar da su kamar da muka yi mutanen annabi Lutu annabi Nuhu muka nutsar da su a ruwa da mutanen Fir'auna وما كان الله ليظلمهم dukkanin su bizkan ce Allah yana zaluntar su da yi musu azaba ba da laifi ba walakin kanu anfusuhum yazlimun sai dai sun kasance su suke zaluntar kawo kansu da yin abin da ya jawo Allah ya musu halakarwa din masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabut ittakhadhat baita misalin wadanda suka dauki abin bauta ba Allah ba kan misalin gizo ne wanda ya maida wato ya dauki wannan yana tasa zama ita ce gidansa wa inna awhana albuyut li baytil ankabut law kanu ya'lamun lalle mafi raunin gida kuwa shine gidan gizo wanda baya kare zafin rana baya kare sanyi baya kare zafi
inda mutane sun kasance ba za shi wata gunki ba wata gunki kamar misalin wanda yazo ne gidan gida giza ne ya shige ya ce wannan shine gidansa subhanallah ikare shi daga zafin rana ko kuma sanyi inna allah ya'lamu ma tad'una min dunihi min shay lalle allah ya san duk abin da kuke bautawa ba shi ba komai gankantarsa komai girman sa wa huwa al-azizul hakim shi ne babuwaye shi ne mai hikima cikin tsarin sa wa tilka al-misalu nadribuha lin-nas dan tanan ka musalce musalce ne da muke sanya su ga mutane cikin alqur'ani wa ma ya'qiluha illa al-alimun amma ba kowa ne yake fahimta su ba sai masu ilimi khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya inna fi zalika la'ayatan lil mu'minin ga cikin halitta sammai da ƙasai akwai aya mai nuna ikon Allah da girmansa ga mu'minai utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqim as-salah karanta abinda aka yi wahayin sa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallam na al-qur'ani sannan ka tsira sallah ka bare ta a cikin lokacinta inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa ita sallah kullun aikinta tana hani ga abinda yake na al-fahsha tana hani ga abinda yake na munkari lalle mutum idan yana sallah kirin yadda aka subanta ake so a yi ta to zai ga cewa ba zai saba wa Allah ba zai ya faɗa abin da yake mummuna da bakin sa daga sannan mutum zai ga cewa yana sallah amma kuma sallan nan ba ta hana shi kuma ya dinga saba wa Allah ba ina yin masha asa lallai ji sake tunani a cikin wannan sallah ta sa gaskiya in dai ta karbu to Allah ya ce tana hani ga alfasha tana hani ga munkari wallahi in ana yin ta to mutum kuma ya tashi zai ba zai yi saboda haka sallah a inganta ta ita ce asalin komai idan aka tsere ta irin yadda ya kamata za ta zama Allah ya ba mutum jagoran aiki wanda yake karɓar in ta shiga gaba kuma komai sai Allah ya karɓi shi kuma wato babu ibada da Allah yake karrama dan adam da ita irin sallah domin irin abin da Allah ya kunshi a cikin ta sai daga takarimi ga bawa babu wata ibada wanda ta kunshi wannan abu ibadu ne wanda sai kunshi wato nau'in ibadun mala'iku iri iri kamar ruku'un nan da ake yin sa akwai mala'ikun da irin gaiso da suke Allah shikenan ruku'un ne kawai akwai sajada sajadan nan akwai mala'ikun da su kuma irin gaiso da suke Allah kenan sajada kawai suke akwai tsayawa wanda ake yin ta a cikin sallah akwai mala'ikun da irin ibada kawai da suke Allah kenan akwai zaman da ake yi zaman tahiyya ko zaman dugowa daga wato sajada shi ma akwai mala'ikun da suke irin wannan aikin shine ibadar su wato sai Allah ya tattara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk irin abubuwan da wato wani mai girma abin sa wanda yake bin sa da shi aka tattaro duk aka liƙa aka hada shi a cikin sallah saboda haka in ka zo ka yi sallar nan kuma ka kwaikwayi irin ibadar dukkanin bayin Allah masu girma suke to kuma in abin da Allah ya karama sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shi na ganawa da ubangiji to a cikin sallah idan mutum ya dauki khushu'i da huduri gurgurdan ikon sa ya tara hankalinsa ya kalli ubangiji ya fitar da komai na wannan Allah a cikin mutunsa a san da yake yi to yana samun wani yanki na irin wannan alkhairi wanda Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne shi alƙali yake fadar a cikin tafsir Jilani yake kawowa cikin wato bayanin karbo sallah ya kawo wannan hadisi as-salatu mi'rajul mu'min sallah mi'rajul mu'min wato mi'rajin ne yadda aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sama ta daya zuwa ta biyu zuwa ta uku ta huɗu ta biyar ta shida duk abin da aka yi masa nan to akwai wani yanki na irin waɗannan alkhairan da Allah ya daddako ya saka su a cikin sallah kai mu'mini kai ma idan ka zo kana sallar a irin yadda Allah yake so to za ka samu wani yankin albarka yankin alkhairi irin kwatankwacin abin da yake cikin wannan mi'rajin haka manzon Allah ya faɗa as-salatu mi'rajul mu'min sallah mi'rajul mu'min ce wanda ya imani da Allah in dai yayi ta irin yadda manzon Allah ya sunta ya tsaye da kirin yadda ya kamata to akwai wani yanki na mi'raji za a yanko irin wannan alkhairi da yana da rabu a cikin sa san da yake yanta na'am Allah ka sa mu da cikin masa rubuta ne amin wala zikrullahi akbar shi kuma ambaton Allah wallahi shine mafi girma daga wannan sa daga cikin ibada duka ibada shi kuma ambaton Allah shine kamar sarki a cikin ambaton Allah kuma ita sallar ita kanta ba za ta zama ta inganta ba sai an yi zikiri a ciki kamar karatu alqur'ani ya zikiri ne haka ne duk abin da ya zama shine ruhin sallar zikrullahi ne a ciki to shi kuma zikrullahi wato shine mafi girma daga wannan sa daga cikin da'a da ake saboda Allah saboda haka ya zama annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa yayin da ya zama mutum ya samu shiga aljanna hadisin da Imam Muslim ya rawaice shi cewa duka nau'i na ibada Allah ya nemi masa afuwar sa idan mutum ya shiga aljanna wato an sauke masa an masa afuwar yin sallah ba zai dinga sallah ba babu zuwa haji babu zakka babu sadaka
duk wani abin da zaka yi na taƙaddu bi zuwa Allah an maka afu an yaye maka sai ne ka ji ni'ima ka ji dadi kawai to amma fa daga cikin nau'in ibada Allah shi da buri ki wallahi dan aljanna kuma bazai rayu ba shi yana da ki wallahi manzo Allah yana cewa ana ci musa wa dan aljanna tasbihi kama tulhamun al'arwah irin yadda ake ci musa muku wato numfarfashi a duniya yadda mutum idan ya daina numfashi bazai iya samu rayuwa ba to haka kuma a aljanna idan mutum ya daina zikiri to kuma bazai iya rayuwa a aljanna ba sai da zikiri shine kadai ibada da aka zaba aka ce wannan har a cikin aljanna ana fuka cewa ita to wannan yana nuna girman zikirullahi shine yake mu da ma'ana cewa wannan zikirullahi akbar wallahu a'lam ma tasna'un Allah ya san abin da kuke aikatawa insha Allah amin wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum kada ku jayayya da mabuta littafi sai da jayayyan nan ta kasance mafi kyau sai dai waɗanda suka zalunci kawo kansu daga cikin su wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid sannan ku kuce kun ba da gaskiya da abin da aka saukar muku da abin da aka saukar da waɗanda suke gabanin ku ubangijinmu ubangijinku duk guda ɗaya ne shi ya cancanci bauta shi kadai wa nahnu lahu muslimun sannan ku ce ku lalle masu baya da gaskiya da shi ne wa kadhalika anzalna ilayka alkitab mun haka ne muka saukar da littafi gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama alladina atainahum alkitaba yu'minuna bi wanda muka ba su littafi suna ba da gaskiya da alqur'ani wa min ha ulai man yu'minu bi sannan daga cikin wadanda nan kamu akwai masu ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun babu wanda yake musu da ayoyin mu na alqur'ani sai dai kafirai wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika ba kasance ba ya sallallahu alaihi wa sallama kana rubuta wani kana karanta wani abin da yake na rubutu ko kuma baka rubuta shi da hannunka idan larta bal mubdilun da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana rubutu ko yana karatu to da mubannata sai su dinga yin kokonto sai ai lalle alqur'ani manzon Allah ne rubuta shi saboda haka Allah ya kaddara shi baya rubutawa baya karantawa saboda haka tunda yazo da abin da yazo da shi kuma lalle a yi da shi wa daga wajen Allah yake bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm burde shi alqurani ayoyi ne bayyanannu a cikin zakatan wadanda aka ba su ilimi da abin da ke cikin sa wa ma yajhadu bi ayatina illa walimun ba wanda yake musu da ayoyin mu sai wanda suka zalunci kawo kansu wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi kudin ga cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ayoyi daga ubangijinsa ba irin abin da aka ba annabawan da suke gabanin sa قل انما الايات عند الله ان للي ايوي سن تبتا ga Allah shike zuwa da su ba annabawa ne shi kawo ayoyin da kansu ba wa inma ana nadhirun mubin ya diga ni ban kace ba sai mai gargadi mai bayyana gargadi gare ku awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim sun bi sai su bane bayani cewa mu ne muka saukar maka da alqur'ani wanda ake karanta shi zuwa gare su inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumin yu'minun wallahi a cikin wannan alqur'ani akwai rahama ga saukar da shi da kuma wa'azi ga mutane da ke bayar da gaskiya da abin da ke cikin sa ul kafe billahi bayni wa bainakum shahida ne ubangiji ya isa me gaski me shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiya ta ya'lamu ma fi samawati wa al-ard ubangiji ya san abin da ke cikin sa mai da sai wal ladina amanu bil ba'dil wa kafaru billahi ulaika humul hasirun wadanda suka bayar da gaskiya da abin da ake bautawa ba Allah ba sannan su kafirce da ubangiji wadannan su ne suka tafi a duniya da lahira wa yasta'jilunaka bil azab na ta garajin neman sauka azaba daga gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama wa laula ajalun musamman laja'ahum al azab ba dan ajali abun an mutu ba Allah ya tabbatar da cewa ba zai azabci wadanda suke sun kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba har sai al kiyama ta yi fa'ida ya gaggauta sakon da azaba din a kansu
ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون والله القيامة ذا تضم شبراء ألوك سندباسة ننزو أنت يستعجلونك بالعذاب لا تقرى جنسي ومنزل الله صلى الله عليه وسلم يبادئ من يسول سوك مصر عذابه وإن جهنم لمحيطة بالكافرين وللو تجهنم اتتميكي ويواغ كافري يوم يغشيهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم كان مثلا العذاب كذل بمسو دق سمرسو كما دقشن أفافونسو سمع عذاب أس عذاب ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون وبيدينات يمسو سنن نساكمكم أبن دسك أي كتاوان كافر سواد الله الدنيا يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة يا كبائنا وأن دسك بادك سياد الله وسني هجيك هديك أساتا ملوتياتي فإيايا فعبدون إبادة تسوك أغلقو سيكم متامو أتسموا النوغولي كل يتركينون سوا الله بليه قفر هجرابا تند أنه صلى الله عليه وسلم الله يأكوشي ya samu takura a makka ba zai iya tsaida ibadar ubangiji in yadda ya kamata ba shi da sahabbansa Allah ya musu izinin su bar makka su kuma madina to kuma aka yi bar wannan kofa abu da haɗi zuwa yau duka wanda yake rayi a gurin da ya zama ba zai iya tsaida sha'irullahi alamun addinin Allah irin yadda Allah yake so saboda yanayin gurin bai ba shi damar daga haka ba Allah bai hana masa damar hijira ba sai ya tafi wani gurin yadda kuma zai mota wa Allah irin yadda ya kamata kuma da anan ma shi Usman shi ma yayi hijira da ya zama irin yanayin da yake ciki bai ba shi ikon da zai tsaya ya karfi addini irin yadda ya kamata ba shi ma yayi hijira to wannan gado ne daga cikin gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yanzu ayo Allah bai shi wannan damar kullu nafsin dha'iqatul maut lalle ko ce rai sai ta dandana mutuwa thumma ilayna turja'un sai zuwa gare mu za a biyo da kudin mu saka muku ayyukanku wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi'annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wannan suka bada gaskiya da Allah suka aikata ayyuka managarta da sannu za mu zaurar da su cikin aljanna a cikin dakunan zama waɗanda goramai suke kurara gargashin su za su kusance masu dawoma cikin su za su fita bahar abada ni'ma ajrul amilin madallah da kikkiawan ladan masu kikkiawan aiki aljanna allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun ne waɗanda suke juriya kan tutar mushrikai sannan suke juriya kan hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan suke dogaro da ubangijin nan naso wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha ko da yawa daga dabbobin da ba su iya daukar arzikin su saboda raunin su ba za su san cewa su kai wani abu su je su koye a inda za su ajiye a cikin gidansu kuma daga baya su dinga ci ba Allahu yarzuquha wa iyyakum Allah ne yake azuta su waɗannan dabbobi raunana da kuma mutane saboda haka wato kuma misalin daga cikin halittu na Ubangiji Subhanahu Ta'ala ba wanda yake koyi abinci sai ɗan kaɗan misalin kamar akwai tururuwa akwai bira waɗanda suna aje abinci to amma wato shi mutum bai san dole dama rayuwar sa kan aje abinci ta tabbata amma bira da tururuwa waɗanda su ne suke koyi abinci saboda abin da su ci nan gaba amma in ba su ba dukkanin dabbobi suna inda suke Allah yake kai musu abin da za su kai a bakin su dukkanin su Allah ya lamunce da azuta suna duk inda suke hako shi ma mutum din rashin tawakkali da ubangiji irin yadda ya kamata shi sa Allah ya bashi yake wahala shine ajiyar kuɗi a banki shine hannun jari shine abubuwa dai wanda za a dinga kallon su ana ganin su ne kamar rayuwa ta zahiri in an samu imani na sosai to ubangiji subhanahu wataala sai dauke mutu rayuwa sai lamunce masa ko bai ajiye ba zai bashi abin da zai ce bashi abin da zai sha a cikin wadatar sa shike amma tunda mutum ya yarda ya zama wato imanin sa kamar imanin turuwa ne subhanallahi yana shi kenan sai ya zama haka na'am wa huwa as-sami'ul 'alim Allah ne mai jin maganganun ku shine masanin aikin ku wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda وسخر الشمس والقمر ليقولن الله والله ان كتم بيسو wanene wanda ya halatta samai da gasai wanene wanda ya hore rana da wata dan amfanin ku zasu ce maka Allah ne fa anne yufakun yadda sai haka me yasa ake kawar da su gaban bayan gaskiya da Allah din
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له الله ne mai shimfida arziki ga wanda ya so daga cikin bayansa shine mai shimfidawa ga wanda ya so shine mai kuntatawa ga wanda ya so dan jarrabawa inna Allah bi kulli shay'in alim wallahi Allah masani ne shi da komai wala in sa'altahum man nazzala min as-sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha من بعد موتها لا يقولن الله الله انت تنبيس وانين وانت يسوكت دروانة لسما يرى يقصد شبا ينبوش وطا زاس ننجسي لكي الله نيكي يموننم قل الحمد لله قل يقول يا تاتبتك الله أبو ساتبتك خجة أكوكو دكو كوني لتسواء بنجدين شين وانت يكون يرى يقصد ينبوش بل أكثرهم لا يعقلون بل يوشن سباسا هنكتل سوا su yadda da kudar ubangiji a wani bangare sannan kuma su ibada gaskiya da shi ba sa gane cewa wannan warwarewa ce a cikin aqida su wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahawun wa la'ib wannan rayuwa ta duniya ba ta kasance ba sai dai wasanni ne da kuma rudi wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun amma lillahi dal-akhira shine rayuwa tabbatacciya da sun kasance su san haka da ba za su yi ta duniya akan lahira ba فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين إذا سنهو كان جراجل و سنة قرن هلكا سياسة دنجا أنبتا الله سنة كرنسا سنة ذلك كيبو تاقريشي فلما نجيهم إلى البر إذا هم يشركون يا إني إذا ما سنة روى النمباسا كرن كواسي الله توفد ذلك الله يكود دسوكم يا إرد دسو إذو أدونا سنري سنكا سنة كان كساسي كما سنة شركا واتو الله دون أبو كنتا رياد ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون تقبل كافر سوى دا أبنى مكباس لن يدق نمر أبنجز سنة سجداء إذا سنو داس قمينين ساكمكم ونن كافر سيدسي أبنجز أولم يروا أنا جعلنا حرمنا آمنا ويتخطف الناس من حولهم شنب سلوبا سنقني بني lallamuni muka sanya harami amintacce na makka su suna zaune lafiya kalau amma suna ganin ana fefshauce mutane wanda suke gefen makka din ko a cinye wancan garin gobe a kai wancan garin hari amma su dai makka da mazauna cikin ta Allah ya amince da su ba za su dubi wannan su ga irin karancin da Allah ya musu ba Allahu akbar afa bil badil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun yanzu suna ba da gaskiya ne da gunki sannan suna kafircewa da ni'matul lahi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاء وفي ذلك شيء يقول لك أجيك يا دنجنا الله كوكما يكري تاري بس في آشين القرآن كوكما مدن الله صلى الله عليه وسلم ألوك سنده يوم ساء أليس في جهنم مثوى للكافرين لأن جهنم سيء وكوما الدكن ما سكافر سيء أبنجي والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا عند سكي جهادي أتكن حكم من الله تقول لذا مساكا مسجد مسيسو إذوا تبركن سكي كيوا إذوا سامن يدر أبنجي وعند سكي جهادي أكن لمن يدى الله وتشيني سكا نركي ريوسو أتكن أبن الله يكيسو da mu ubangiji subhanahu wataala ko Allah zai kai su zuwa tawakkin da zai zama suna kansa ta kansa kuma za su samu da Allah da saduwa da Allah har kuma ta kansu ma idan waɗansu sun samu saduwa da Allah din ta kan irin wannan hanya wanda su ma suke waɗannan su bulu su ne turku sufiya cewa ubangiji da mu alƙawari cin alqur'ani cewa duk waɗanda suke jihadi a cikin neman yadda sa zai shiri da su zuwa tafarkai waɗanda suke kaiwa zuwa samun yadda sa waɗannan bayan Allah da ake ganin su waliyan nan kurbani ikon su sun tsaya sun yi jihadi sun goge ransu sun goge zuciyarsu sun mai da jikin su zahirin su da batinin su irin yadda Allah yake so to saboda haka Allah ya shirye da su zuwa tafarkai na samun yadda sa kuma yadda ya zama su ma sai dinga kai bayi zuwa Allah subhanahu wataala na saboda haka subulun nan da Allah yake faɗa dukkan su suna kaiwa ne zuwa samun yadda Allah ba abu ne dan an ce subul kamar hanyoyi daban-daban an nuna cewa wani abu ne daban-daban ba hanyoyi ne kawai amma manufa'in da ake so a je dai shine gurin ubangiji subhanahu wataala to idan ya zama wato hanyar tafiya ta ban mutu amma manufar da ake so da za a je a hadu guda ɗaya ne to wannan kuma ba zai cuci wannan da komai ba kamar da ake misali kullun da dakin Allah a yayin da mu zamu tafi zuwa gare shi gabas zamu to wani kuma zai je shi kuma yamma zai wani kudu zai wani arewa zai amma duk ta inda kowa ya taho dai a je a hadu baki ɗaya shi ne a wannan dakin baki ɗaya saboda haka
bambantuwar hanyoyi wannan ya wuce wannan ya wuce wannan ba laifi ne ba tunda dai hanyoyin nan kowace za ta kake zuwa samun wannan manufar guda daya shine dakin Allah subhanahu wataala haka wadannan hanyoyi suke to saboda haka wato aiki ne na alkhairi Allah ya yarda su dinga yawa al'umma kuma dan su dinga taimaka al'umma su rage musu dogon zango yadda za su samu saduwa da Allah cikin sauki kuma hayi kullun wadannan hanyoyi suna nan a gude Allah ne ta ulfi su domin rahama ce ga bayi ita ko rahama Allah baya rufe ta a kodin shi ina barin ta a gudu wanda yake da rabo sai da ya samu nasara ba Allah ya samu da cikin su wa inna allaha la ma'al muhsinin wa ubangiji subhanahu wataala yana so ya tabbatar da cewa wato sumulun nan su ne duk rukudin nan sai ya sake daure abin da cewa lalle Allah la ma'al muhsinin ina tare da masu mutawa a cikin maqamul ihsani wato maqamul ihsani nan da shine tasawuf din shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anta abudallahi ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka kuma mutawa Allah kamar kana ganin sa in ba kai maqamin da zaka mutawa Allah amma din ka yadda cewa kana ganin Allah ba to ka yadda cewa shi Allah din yana ganin ka maqamul ihsani kenan wanda duka malamai mutaqaddimai da mutaakhirai na dadin yanzu sun gamu akan cewa ihsanun nan anta abudallahi ka annaka tarahu shine dai ruusufiyar da ake faɗa yani wanda shi